je su zuwa ne kai ai nake ga ma san bambanta musu ko su zuwa ne magana bantin nan fa ne zai ga menene abin ya bata mara yi kawai ba to shikenan kawai dai amma barka da wancan shi ba kai shi nake ga mun mugun abin nan wata kulla alaka da shi ba alaka kai wata sai alaka wancan gaya wancan da kike ganin shi nake ga ma muna magana da shi muna abin nan yana mun da kuɗi ne ba dan mai kuɗi wannan din eh ba nake ga ma mun da ma mai da shi nake ga ma wancan ba kai wancan da kike ganin shi ba shi ne dan gidan Alhaji Barau ba shine wancan ya sha kwana nake ga mun ana wuce a duwa mara jini wani ana wuce a duwa da shi Facebook no.